kuskure game da Isma'ila siryananci ne, ma'anar sunaye biyu ne an kai majin, kamar ka ce Abdullahi, kaga sunaye biyu ne mudafin da mudafin ilaihi, ko abdu da Allahu, sai ka yi idafa abdu zuwa ga Allahu, ka ce Abdullahi, kun fahimta? To haka Isma'ila yake, da siryananci ma'anar Isma shine abdu da larabci, il Allah, don haka in an ka ce Isma'il ana nuna Abdullahi, muna tare? To da yawa Isma'ila kuka jan an mai da shi ila, to in an ka ce ma'ila ka san abin da aka kira ka Allah, haka in kikkire ɗanki kai ila ka bakke ce kai Allah, ke halaka ɗanki. Don haka duk wanda aka ce ma'ila to ku bari Isma'ila yake, haka naka makka ce Abdullahi sai ka ce mai Allahu, ya halatta. Madalla, to ku yi kokari ku gyara wannan, ba ila ba, duk inda ila yake Isma'ila ne. Ila yana nufin Allah, Isma'ila yana nufin Abdullahi, bawan Allah. Sai a yanke saboda jahilci na Hausawa sai a ce ila. Kamar Abdul Latif sai a mai sai Latifu.